Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi wa al'ummar musulmi baki ɗaya fatan alheri da kuma murna na wannan wata namu mai albarka, yau rana ta 24 ga watan Ramadan, wanda ya yi daidai da 3 ga watan April shekara ta 2024. Wannan hukuma ta tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano a yau ta bayan doguwan mitin da ta yi da stakeholders ɗin gidan. Musamman manya da suka fito daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, mun kai ga zartar da hukuncin cewar mun dakatar da duk wani fim wanda ake yin sa wanda ake ɗaukar makamai a ciki, musamman fina-finai da ake nuna daba a cikin fina-finanmu na Kannywood. Mun dakatar da su gaba ɗaya, an hana yin su, kuma ba za a sahale ko kuma a yi sansarin ɗin kowane fim wanda aka nuna harkar daba ko kuma aka yi amfani da makamai a cikin fim ɗin ba. Haka zalika fim ɗin daudu, duk fim ɗin da aka yi dauda a ciki ko aka nuna 'yan dauda a ciki ko aka ba su dama, ba za mu duba wannan fim ɗin ba, mun dakatar da shi, mun ma hana yin sa gaba ɗaya a jihar Kano ko kuma a makotanmu, in dai an san fim ɗin zai shigo garin Kano domin kasuwanci. Da wannan nake so a ƙara maimaita kaina na cewar hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ta dakatar, ta sa dokar hana da kuma dakatar da duk wani fim da ke ɗauke da zare makamai a ciki ko kuma harka ta daba a cikinsa. Ta dakatar, a turance ta yi banin ɗin shi. Sannan kuma duk fim ɗin da ke ɗauke da 'yan daudu ko kuma wani saƙo na daudu, shi ma an dakatar kuma an hana yin sa a cikin garin Kano, kuma da wajen in dai fim ɗin zai shigo garin Kano, zai yi kasuwanci a Kano, ba za mu duba shi ba, ballantana mu tantance shi ko kuma mu sahale wajen tace shi. Amma ne makasudin yin haka? To ai korafi ake ta samu ne daga gurin al'umma, kuma wannan hukuma tana ba wa al'umma abin da suke so ne, abin da suke bukata. Mun samu korafe-korafen abin da yake damun al'umma jihar Kano, musamman yanzu harkar daba ce, kuma ko mun ki ko mun so za a ga cewar fina-finanmu ko ɗan yaya suna ɗan tasiri wajen nuna mawa wasu yaya ake yin dabar nan a ciki. So wannan abin, kuma bayan wannan kuma za ga al'adar Bahaushe babu wani abu daudu. Al'adar Bahaushe wanda ya saba wa addini da kuma ita kanta al'adar Bahaushe. Wannan shine dalilin da ya sa mun yi mitin da stakeholders, muka gaba shi da wani amfani ma a dinga nuna shi a cikin fina-finan mu. Abin kyankyami ne, abin da za a yi kyamarsa ne, abin Allah wadai ne. Haka zalika kuma me za mu iya ba wa al'ummar mu ta jihar Kano shine mu dakatar da duk wani shirye-shirye da ake yi wanda ake nuna daba, wanda yara suke iya gani, tun da fina-finan ya zo cewar yanzu yara da manya duk tare ake kallo, to kan ma yara su san wani abu ne ana amfani da makamai wajen yin daba. Ya za ku yi da waɗanda suka shiga gari? Yawa, a wannan nake so in ƙara ba da sanarwa cewa wannan hukuma ta ba da wa'adi har na wata ɗaya zuwa ƙarshen wannan watan na April. Duk wani wanda ya yi fim wanda ya saka ɗan daudu ko kuma daba ko kuma aka zazzare makamai a ciki, ya kawo domin mu duba, mu gyara, mu tace shi, mu san ina da ina ya kamata a cire. Mun ba da dama har wata guda ƙarshen wannan watan. Daga wannan lokacin ba za a sake ganin fim mai ɗauke da daba ko kuma zara makamai na babu gaira babu dalili ko kuma harkar daudu a cikin fina-finan Hausa ba, insha Allah. Wannan kana magana akan fina-finan da aka shirya su ko ake kan shirya su. Ya za a yi da waɗanda kuma tuntuni suna cikin gidajen mutane ko kuma kasuwanni? To ai ita doka tana farawa ne daga inda aka saka mata turba. Daga yau mun datse, kuma al'umma za su yi mana adalci ganin cewar ko da an zo an ƙara ganin fim, za a tabbatar cewa wannan ba fim ɗin Kannywood ba ne, ko kuma an san cewar bai biyo ta hanyar da ya dace ba ta hukuma wajen tace shi ko kuma a bashi takardar sahalewa cewar ya je ya sai da shi ko kuma ya nuna shi. Abin da dai muka sani, duk abin da ya faru a baya a yi haƙuri a manta, amma za mu ɗora ne daga yanzu. Kuma wannan hukumar a tsaye take gam wajen ganin cewar ta ɗauki hukunci ko kuma za ta hukunta duk wanda ya taka doka, musamman wayannan dokokin guda biyu na amfani da makamai ko nuna daba a cikin fim ko kuma nuna harkar daudu a cikin fina-finanmu. Na gode al'ummar jihar Kano, ina fatan za a sha ruwa lafiya. Ba na kirki a ina a cikin Kannywood, domin idan muka duba Kannywood makaranta ne, me ce sana'a ce.
ai itan sana'a ɓatacciya ce, duk wanda ya shige da koda mutumin kike ya zama mutumin banza. Misali ne ka je gidan karuwai sai ce Allah sarki gidan karuwan nan wala akwai da kirki a ciki zai su karuwan da ake ba karuwancin ake yi ba. Ai ko da akwai mai sai musu da ruwa ko mai sai sabulu ko mai provision a shi ma mai sunan shi mutumin banza. Mutumin kirki ba zai taimake ke ne wajen mai barna ba. Ka je gidan giya suka ce kai wancan kwalba da yake sha da ganin shi mutumin keke bai sha da yawa, zai yi ba zai yi ba. Ka je ka samu yan luwaɗi da yan daudu. Kun san cewa a Najeriya arewaci ba wanda ya ka daudu sai Hausa bin, wanda sai kallon Hausa bin a baya kuce lokacin da Ado Gwanja ke fitowa a matsayin mai antukwalba, Ibro Marga yake fitowa a matsayin mai kawajo. Ok, duk lokacin da ake duk lokacin hankalinku bai gane cewa ƴaƴanku da suke tasowa ba wannan abin za su yi ba, duk su suka promotin nashi. Shi sa babu wani mutumin kirki a Hausa a Kano gaba ki ɗayan iska ne. In ka ce kai mutumin kirki ne ka fita, ai sana'a ce ba makaranta ba ce. Makaranta ce a samu mutumin kirki a same mutumin banza. Sana'a kuwa komin kirkinka in ka shige ta sunan ka mai mutumin banza. Kamar kai ne ka je sayan wiwi ko sai ka samu wallahi mai sai winge mu shi har nan dangalelan wando sai ce ka a cikin masu da wani akwai mutumin kirki a wallahi ƙarya ne. Me su shi mutumin banza. Yaushe zama mutumin kirki lokacin da ya bar wannan sana'a. Ita sana'a in ka shige ta idan ta banza ce ko da kai mutumin kirki sun ka mai mutumin banza mutumin sai ka babu wani mutumin kirki a Kano, dukkan su tsinannu ne. Kuma kullum addu'ar mu shine Allah ya rubuta uwarsu ita ce democracy da ita ce mamansu. To dan da Allah ya rubuta democracy Allah zai rubuta wa'annan. Kuma Allah ka gwamnatin da ta mai kore su gabaki da Allah tarwatsa su kada Allah ya kada hada kansu. Amma dan zuwa can mutane ai ba ta su ga Allah dukkan su ladattu ne. In kuma akwai mutum kirki da kanun ka kawo mana shi. Ka kawo mana. Zaka sun bata kun san tarbiyyar mutane suka bata a arewa. Da yake da mahaifin taimu da na take wucewa kanin ta da zama jadima, wai kina so ki daukaka a wutar jahannama ba? Bai mana daukaka ce in ka tunanin wannan rayuwar duniya ka je mutane su yabe shi ka daukaka a duk lokacin da mutane suka yabe ka harkan banza mala'iku suna tsine maka ne, kuma a kabari da za ka haɗu da mala'ikun za ku haɗu. Sai da haka babu maganar cewa kanin akwai mutumin kirki akwai dukansu mutanen banza ne. Kuma Allah muke addu'a Allah ya rubuta su, Allah ya tabbata su, Allah ya ƙara haɗa kansu, Allah sa wannan masifar da zama karshen su. Kowa sai iskancin da ake ba yaron ya fito ya faɗa sa ta zage shi ba. To wai tabbata ta ce wallahi in suka je aiki idan aka tashi sai a je ina sai a ɗauki mutane maza da mata su wajen 10 a sa a ɗaki ɗaya. In an tashi ba kuma sai a raba musu gwamnati. To me suke yi? Ta ce har double ake ba wa idan akwai rantu kawai zai wanda iska zo ce ai akwai mutanen kirki akwai mutanen banza a cikinsu da wannan aikin wani mai suke sai ce NYS suke yi ai democracy NYS ya kuke yi bautar kasa kuke yi shi za a samu uwansu ce democracy ba ga duk abin da su iri ne bane. Wala da za a rusa wannan Hausa bidin a arewa ko ai babban jihadi wallahi. Kuma bayan an rusa shi na sha faɗa mutane suna ganin kamar wasa ne. Ba ranar tarbiyyar 'yan mata zai dawo su da aka rusa wannan event center ɗin da zuwa biki. Wallahi duk ranar da ba hana biki a arewa ba a rusa event center nan ba ko da an rusa Kannywood wallahi tallahi bai kare ba. Me yake faruwa a wajen biki? Yarinya ka ta ce wajen biki sai da kaunta a mota da iPhone 15 ta sa mai damammun kaya ta sa riga mai tsada ita kuma ba ta da kudin siya. To ya za a yi a wajen da wata haɗu ustazai ne a wajen koyon iska duk yan iska ne a cikin event center ɗin. Shi kenan wani ta birge shi ya birge da doke ma kina son ka za a yi iPhone to shi kenan ga inda za a yi sai ta dawo gida ai akwai bikin kawanta a Lagos ka kuma da ke tsinanne ne wai kana nan wai ai ka ta tafi Kano wai biki kuma kana jira a kura ka muka tafi aljanna ko na ya ga ta wallahi ta je bikin kawanta ai na suka da makaranta kwana za su kwana biya na ta kwana to akwai dai wata kawan mamanta
duk ana aka baka lafiya. To da ba rusa wannan biki da idan santa ba, to tarbiyyar 'ya'yan arewa ba zai dawo ba. Shi yasa Allah ya ƙara musa su, Allah ya ƙara tabbatar su. Yau za mu magana akan alkausar ko kuma mai tafki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da mai karatu zai ji, mai saurari zai ji, shine shi alkausar da tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan bid'a da dan shi'a da dan kalaka da duk wannan bid'a da ka sani, na rantsa da Allah ba zai sha ba. Shi yasa malamin zai kawo mana hadisai da yawa da suke magana akan me alkausara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nasiha akan neman ilimin addini, domin wasu daga cikin mata sun shagala da neman duniya, sun manta da lahirarsu, sun shagala da neman ilimin boko, kuma iyayenmu ne suke ba mu dama domin suna fifita boko akan islamiyya. Kuskure ne dan adam ya fifita ilimin boko akan na addini. Ilimin boko a duniya za a bi shi, ilimin addini kuma ka mutu daga ran da ka mutu ba za ta tambaye ka boko ba, addini za a tambaye ka. Da haka duk musulmi ba mace kaɗai ba, dole ne mutum ya mai da hankali wajen neman ilimin addini dan ya san yadda zai bauta wa Allah. Don idan baka san yadda za ka bauta wa Allah ba, to ai kana cikin matsala. Babu abin da yake wahalar da ɗan adam irin jahilci, musamman mace. Ko a yanzu aka ce a matan aure, aka ce kana da mata wannan tana da ilimi wancan jahila ce, to jahilar ka fi samun matsalar ita. Kullum wannan jahilar a cikin baka wahala take, saboda dakikanci da dabbanci. Ita mace in bace karatun addini ba, in ko ba ta saurara wa'azi, to dabba take koma. Idan mace ba ta karatun addini ko ba ta iya zuwa gurin da ake wa'azi ta ji, ba ta iya kunna wa'azi a waya ta saurara, to tinkiya take koma ko akuya, ba ta da wani kan gado. Ba abin da yake gyara mace control din da sai ilimi. Don wani ka'ida da zaka samu ta in ba ta da ilimi kamar tinkiya take, ba za ta gane ba. Da haka wannan ilimin shine, shi kuma namiji in bai karatu ba kare yake komawa. Ba shi da maraba da kare, rikici, cin haram da rashin tsoron Allah haka yake da ba. Da haka sai a ji tsoron Allah maza da mata duka a ilimi. Allah ya sa mu dace.